Masu sauraro barkanku da warhaka. Barkanku da zuwa Dambe Kokowa TV. A yau ne za ku ji cewa fitaccen mawaƙin nan kuma dan barkwanci wato Ado Gwanja, limamin mata, zai yi hubda shahararriyar jaruman nan wato Momi Gombe. Daga wannan bangaren kuma za ku ji cewa harin bom din da aka kai ya kashe akalla mutane 35. Takarar gwamnan Enugu a ƙarƙashin jam'iyyar APC ya ƙi karɓar maƙudan kuɗi daga Bola Ahmed Tinubu don takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC. Sannan kuma za ku ji cewa a jihar Kano mabaratan da 'yan hizba suka kama har da masu cutar ƙanjamau. Shahararren ɗan wasan kwaikwayon nan kuma fitaccen mawaƙin nan wato Ado Isa Gwanja, bayan 'yan makonni da mutuwar aurensa da tsohuwar matarsa Maimuna. Ado Gwanja mawaƙi ne wanda ya yi shura aƙalla sama da shekaru 10, tauraruwarsa na haskawa. A 'yan kwanakin nan ne Ado Gwanja ya fitar da waƙoƙinsa guda biyu, wanda waƙarsa ake ce mata War da kuma Chess. Waƙoƙin nan sun yi shura wanda suka kawo cece-kuce a cikin al'umma. Wasu suna zagi, wasu kuma suna Allah wadai, wasu suna cewa Allah ya shirya. Kwanan nan ne Ado Gwanja ya wallafa hotunansu da fitaccen jaruman nan wato Momi Gombe, inda ita ma jarumar ta wallafa hotunansu a shafinta na Instagram, wanda ake tunanin aure za su yi tsakaninta da ita da Ado Isa Gwanja, wanda ake tunanin aure za su yi nan ba da dadewa ba. To kuma menene nan gaba za mu sani? Ku biyo mu domin jin yadda ta kaya nan gaba ba da dadewa ba. Aƙalla fararen hula 35 ne suka mutu, yayin da wasu guda 37 suka jikkata sakamakon wani harin bom da aka kai a ayarin motocin da ke ɗauke da kayayyakin arewacin ƙasar Burkina Faso, a yankin da ake fama da hare-haren mayaƙa masu ikirarin jihadi. An kai harin ne a ranar Litinin a daidai lokacin da ayarin motocin sojojin da ke yi wa rakiya suke ƙoƙarin sayen kayayyakin bukata a wasu garuruwan a yankin arewacin ƙasar ta Burkina Faso. A inda ɗaya daga cikin motocin da ta taka nakiya a kan hanyar da ke tsakiyar Burzanga zuwa Jijibo, wata majiyar tsaro ta shaida wa kamfanin dillalancin labarai na AFP cewar a ayarin motocin da ya kunshi 'yan kasuwa ne da kuma sauran fararen hula. Wani mazaunin garin Jijibo ya ce wanda abin ya nutsa da su 'yan kasuwa ne za su sayi kayayyaki a birnin da kuma ɗaliban da za su koma babban birnin domin fara sabon zangon karatu. A baya-bayan nan dai 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi sun kai hare-hare ta hanyar dasa bam a kan tituna da suka hada da manyan biranen arewacin ƙasar Burkina Faso da suka hada da Dori da Jibo, inda ko a farkon watan Agusta sojoji 15 suka rasa rayukansu a yankin bayan fashewar bama-bamai biyu. Burkina Faso ta shafe aƙalla shekaru 7 tana fama da hare-haren 'yan ta'adda wanda suka yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 2,000 tare da tilastawa wasu mutane miliyan 1,900 barin gidajensu. To Allah ya sa mu dace. Dan takarar gwamnan jihar Enugu a ƙarƙashin jam'iyyar APC, Hoshanna Nayaji, ya fusata ya ƙi karɓar tallafin kuɗaɗen kamfen ɗin Bola Ahmed Tinubu, dan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC da ya aika a jihar. Hoshanna ya karɓi kuɗin bayan ya gano cewa saɓani ya shigo sosai a cikin APC a jihar Enugu, kuma kuɗin ne ke neman raba jam'iyyar gida-gida. Ya bayyana cewa ba zai karɓi kuɗaɗen Tinubu ba. Yayin da yake jawabi a wurin taron shugaban jam'iyyar APC na sashen kudu maso gabas a hedikwata Shiya da ke Enugu. A karɓar kuɗin ba na so za mu yi amfani da kuɗaɗe da jam'iyya da ke da su a jihar Enugu. Bayan kamfen ɗin sai Tinubu ya biyo mu kawai. Rikici ya ɓarke a cikin jam'iyyar APC reshen jihar Enugu, inda shugaban jam'iyyar ke cin karo da juna, kowa na cewa shi ke da haƙƙin raba kuɗaɗen Tinubu da ya aika musu wajen yin kamfen da sauran ayyukan jam'iyya. Naji ya ce zai je ya samu Tinubu da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Adamu ya shaida musu dalilin da yasa ba zai karɓi kuɗaɗen ba. Daga nan ya ce ya kamata duk wasu masu son dishan a Abuja da ke kiran kansu NABC na Enugu su komo gida a yi kamfen domin a samu nasarar zaɓe mai zuwa.
daga nan sai ya kira cewa kowa ya goyi bayan shugaban jam'iyyar APC na jihar Borno wanda yace shine ya farfado da APC a jihar Enugu yace ya karade dukkan mazaban jihar guda 184 da garuruwa 204 da kananan hukumomin jihar guda 17 hukumar Hizba ta Kano ta bayyana cewa ta maida mubarata akalla 805 garuruwan su da kananan hukumomin su 44 na jihar komandan hukumar Hizba na jihar Kano Ibn Sina ya sanar da haka wa manema labarai a ranar Juma'a a hedikwatar hukumar dake Sharada Haruna ya ce daga cikin mutane 805 din da aka maida wa garuruwan su akwai mata 536 maza 279 kuma duk yan asalin jihar Kano ne amma da mubarata da yawa da suka zo jihar Kano daga wasu jihohin kuma tuni an hada su da yan uwan su Haruna ya ce mutum uku daga cikin mubaratan da suka maida jihohin su uku sun kamu da cutar kanjamau yan mata daga cikin su duk an dirka musu ciki sannan kuma wasu daga cikin su akwai kullun makudan kudade a wuraren su bayan haka muna ciyar da wanda muka killace da abinci sau uku a rana tunda muka kama su sannan kuma hukumar ta gargadi duk wani mabarati da ya koma kan titunan jihar aka kama shi to lalle za a maka shi kotun jihar mun gano akwai wasu yan sane da sace-sacen wayoyin mutane sunan waisu mabarata ne saboda haka ba za mu lamunta wanda duk muka kama ba